Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da zuwa wannan tasha mai albarka. Hakika mun zo muku da wata hanya yadda zaka sai data mai sauki a wayarka. Sau da yawa idan kana so ka sai data sai ga wani layin naka za ga ana baka MB 100 naira 100, MB 200 naira 100. To wannan hanya za ta taimake ka matuƙa wajen sayan data mai sauki a wayarka. Tun kwanakin baya wannan hanya ta yi aiki sosai, wasu rika sayan data domin sun yi updating din wannan hanya. A tun kwanakin baya zaka sai MB 350 a naira 50, zaka sai 1.2 a naira 150. Amma yanzu sun zo wata hanya yadda zaka sai datan nan 1 gig, zaka sai MB 250 a naira 25, zaka sai MB 350 a naira 100, sannan kuma zaka iya sayan 4 gig a naira 500 kuma kwana 30. Wannan data za ta taimake ka matuƙa. Hakika wannan zata da aka ji daɗin ta sosai. Kafin mu shiga cikin bidiyon nan, idan wannan ne zuwan ka na farko, na roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙarar sanarwa domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun dora. Idan kana so ka sai wannan data kamar haka, zaka zo ka shiga dialer ɗinka na kira, sai ka zo ka danna star 344 star 1 hash, sai ka zaɓi layinka na MTN. Idan ka danna wannan code ɗin zai kai ka, to nan yanzu suna cewa suna so ka yi migrate ɗin ka koma wannan tsarin na MTN M-Force. Idan kana so za ka danna number 1. Bayan ka koma, mu yanzu sun ce ma have you are ready on MTN M-Force plan, thank you. Sun ce da mu a tsarin muke. To yanzu idan kana so ka sai wannan data sai ka danna star 3442 hash, sai ka tura a layinka na MTN kamar haka, sai ka na. Bayan yayi satin ya bude, zai kawo ma zaɓi kamar haka, sai ka danna buy education building, sai ka danna number 1, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ya kawo ma number 1, ka ga tsarika na plan da yawa. Wannan data idan zaka sai MB 350 a naira 50, idan zaka sai MB 250 a naira 25, ita kuma kwana daya. Idan zaka sai 1 gig 22 ita ce 150, idan zaka sai 4 gig naira 500 kwana 30. To kaga idan kana zuwa wajen mai data yana turo ma 1 gig a 300 ko a 500, to ga ka samu dama ta yadda zaka sai 4 gig a 500 kuma ita ma kwana 30, kuma tana da matuƙar ƙarfi sosai. Mu yanzu muna son mu sai datan nan MB 350 a naira 50, sai mu dan number 1 kamar haka, zai kawo mana, sai mu danna mu sa shi auto radio 1, sai mu danna number 2. To kaga activation of 350 MB weekly golden successful. Kaga yanzu sun sayar mana da data. To bayan sun sayar maka da data, sai ka zo haka, sai ka zo kunna data wayarka haka. Idan kunna data wayarka, sai ka zo ka shiga YouTube. YouTube ɗinka ya ɗan gama wa satin ya display, zai buɗe. Mu yanayin saboda wayar mu ɗan nauyi ne da yawa, ce yasa ka ga yana abin. Yawa, kun ga gashi YouTube ɗin mu ya buɗe. A wani bidiyo ma wanda mu sa shi ba yana neman buɗewa. Yawa, nan bidiyo ma, yawa gashi YouTube ɗin mu ya buɗe kamar haka. Yanayin network ne. Yanzu duk inda ka shiga a YouTube za ka yi kallo, za ka yi download duk wannan data duk inda kake so za ta, duk inda ka shiga. Mu yanayin network ɗinmu ne sai a hankali, shi yasa ga yana ɗan siri. Duk inda ka shiga za ka ga wannan data tana buɗewa. Mu network ɗinmu ne. To
bayan YouTube ɗinka ya buɗe sai ka shiga Play Store in kana so ka ɗauko wani application, sai ka danna kamar haka. Mu sakamakon wai tamun lodi ya yi mata yawa ne, shi yasa yake sai yayi display sannan ya buɗe. Yawa ga Play Store ɗin ya buɗe. Gashi na yana ɗan satin daban. Ya kuɗi yanayin network ne na bada afuwa. Wani afuwa yanayin network ne. Network ɗin mu ba ƙarfi sosai. Amma wannan data duk inda ka shiga za ka ga tana buɗewa sosai. Mu ne network ɗin mu ne sai a hankali, amma kai nawa ka inda yana da ƙarfi kana shiga za ka ga ta buɗe. Duk inda ka shiga za ka ga tana buɗewa. Yauwa ga network ɗin wayan yanzu ya ɗan dawo ga Play Store ɗin mun shiga. Yauwa ga Play Store. Yanzu dai a Play Store mu ne network ɗinmu ne. Duk wani application da kake so kai downloading, kamar yanzu Opera Beta, kana danna ta haka za ka yi download ɗin duk abin da kake so da wannan data. Saboda haka wannan data na da matuƙar sauƙi matuƙa. Sannan kuma idan ka shiga WhatsApp ɗinka, bayan ka shiga WhatsApp ɗinka ka ga saƙonni bai shigowa ko wannan data ba ta aiki ko Facebook, to ga wata hanya ta biyu yadda za ka bi ka magance matsalar wannan data ta riƙa shiga duk wani social media. Saboda ita wannan data akwai yanayi na iya social media ɗin da ake so ta riƙa yi, to ba ta yin WhatsApp gaskiya. Idan kana so ta riƙa yin WhatsApp sai ka zo ka yi download ɗin Star VPN. Sai ka yi download ɗinsa kamar haka. Mu yanzu saboda yanayin network ɗinmu ne, Play Store ɗinmu ya ƙi updating. Duk abin da za mu sai ya nuna mana yanayin. Al misali bayan ka yi download ɗin wannan application ɗin gashi nan Star VPN, sai ka zo daga Star VPN ɗin sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi haka sai ka zo ka danna inda aka sa nan select ɗin nan, sai ka zo ka jawo ƙasa sosai, ka zo inda aka sa network Nigeria, sai ka zo jawo ƙasa. Za ka ga wani waje na an sa MTN Force 2022 new 100%. Da wajen nan MTN Force 2022 new 100%. Idan ka danna shi kamar haka, sai ka zo kunna data. Bayan ka kunna data ka, mu ne network ɗinmu ne sai a hankali, ba shi da ƙarfi sosai. Wani afuwa. Ga wayar tamu lodi ya mata yawa. Wani afuwa. To wannan dai hanya ita ce wadda za ka bi bayan ka kunna data taka, ka zo ka shiga ka danna VPN ɗin nan kai connecting. To duk inda aka shiga WhatsApp, Facebook, Instagram, kowane social media za ka shiga da wannan data. Kuma update expiry ɗinta kwana 30 ne. Wannan data ta taimake ka matuƙa wajen rage. Yauwa gashi na ya connecting. Yanayin network ɗinmu ne sai a hankali, shi yasa yake ɗan yin jinkiri kafin ya connecting. Yanzu kamar yadda ya connecting, sai mu koma. Da misali muna so mu shiga Telegram.